Zan so ku saurari zance na, wai gobe ne za ta yi aure. Gobe wai za ta yi aure. Budurwa ta ina kaunar ta tana sona. Komai a bangaren kauna ta yi a fanina. Ni ma ina yi mata daidai samun gwargwado na. Amma gidansu ne ba sa sona, rai yayi kona. Da safiya ta same ni a ranar gun aikina, ta yo sallama na amsa ta ce hufina. Baba na shirya wani lamarin da ya wuce tunanina, ji na yau suna tattaunawa wai za a min aure. Kuka take yi ni ko gare ta ne ta rarrashi, tai shiru ta faɗan in barta tana cikin fushi. Wani zance na yau mata nan gun ta yi murmushi, in rabbi ya so ki shaida da ni za ki yi aure. Sai ta ce min yanzu mene shawararka, zaɓi mu bar wa Allah shi ne mai share kuka. Hakan na ce da ita domin bani shakka, kan lamari na Allahu yande so haka za a yo dai. Muna cikin haka ne dai ta babanta ya zo nan, shi da wasu mutane biyu na gansu bayan nan. Sai ta ce mini in tafi kar na tsaya su same nan, ta san hali nan mahaifi na ta lamarinsa ba sauki. Ashe 'yan sanda ne ya taho min da su dai, ya ce su kama ni 'yar shi ta zo su ce gida sai dai. A nan gudun ta faɗi tana ko